inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, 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 inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ismi idan kun isa Allah ya tsine ma albarka, na rantse da Allah ƙarya ne kai. Ismi billahi allazi la ilaha illa hu, idan ban kukkundum ashar ba kai, wallahi zan kukkundum ashar, wallahi zan zabga ashar, na rantse da Allah an daman da kuɗi na. Kutubar uba ƙarya ne, billahi allazi la kai, wallahi naira miliyan 1,376 nake da su a ismi. Dan me za a ce an daina? Ƙarya ne wallahi, na rantse da Allah. Sai in je a ofis kutubar uban nan, ina ne ofis ɗin ismi? Ai babban matsalar ma ina ne ofis ɗinsu, ina ne ofis ɗinsu? Na rantse da Allah sai na ji, sai da kowa ya mutu in ban ismi billahi lazi. Ismi dan Allah dan annabi, ismi dan Muhammadin Rasulullah, ismi ba dan ni ba kai. Wallahi akwai an samu matsala, wallahi kaina ji nake wasu tsuntsaye suke tashi a cikin kaina, wallahi kamar jemagu, kamar hankaki, kamar balbela, kamar shamuwa kai. Na rade da Allah kai ismi